Alhaji Sani Fatu dattijo shi sha ta san ko ne dattijo ne magana ka tanda ta yace ma i in yace a a to kada ka dawo ba ta in yace ma i sai yayi ko ne ne da yace sai an yi in yace ma sarki ka aika za yanzu ake ce ma sarki ka aika za kuma kike ce ba ai kuma ta danna wa wai lokacin kabir ba tun lokacin kin Usman shi gaba kan haka ba gidi ba dattijo kenan a samai da magana ɗaya ba harshen da mu Allah subhanahu wa ta'ala ka je dattijo ki Allah subhanahu wa ta'ala.